akwai nasiha ko kira ga ɓangare biyu. Ta farko ɓangaren masu da'awar ƙura'aniyu, ta biyu ɓangaren ahalus sunna. Ta farko masu da'awar ƙura'aniyu kamar da ake hodi, asali ɗan uwa matsayinmu na masu wa'azi, wallahi muna nasiha ne ba ta wai cewa ba ga ɓangare, ba ɓangare ba ne ba, lamarin addini ba irin na siyasa ba ne ba, ina wannan in ta ɓaci in koma na. Lamarin addini in ta ɓaci ba gyaruwa ba ɓaci, duk wanda ya koma ga Allah akan bai wala ya gama yawo. A nan ake komawa siyasa ka sake wannan, wala duk wanda ya je ma Allah a bai ya gama yawo. Wanda dai jagoran ta bushe masa suka ko? Ɗan uwa da mutane ne bayan sha wahala ya mutsu. Menene ƙarshen kuna ji da ƙarshen bayani yanda duk an yi shekaru iya tafiya da mutane kan babu hadisi babu sunna kuma ƙarya ce. Yanzu ya ji wuta ya mutsu, ya huto ƙarara ya sanarwa cewa shi daman hadisi ɓangare uku na bai amince da su ba. Ya wannan sanarwa a gidan shi ya yi ta inda ya kai ziyara wajen ɗahir Bauchi, kuma ya yi ta inda ya kawo wajen ziyara ta 'yan ɗariƙu a Kano. Ya ce shi hadisi uku ne yake inkari. Hadisin da ya karanta alƙur'ani, hadisin da ya ɓata mutunci annabi sallallahu alaihi wasallama, da hadisin da yake kawo ta'addanci. Wannan a mace duk hadisin da ba wannan ba, yace ko cikin karatu ya karanta, yace he ma sara mishi, he ma ya jinjina mishi. Da kenan kaga to wani ahalin sunna yake goyon ba hadisin da yake kai ta Qur'ani ko yake suka annabi ko magana ta'addanci. Kaga diya kai ku ya wasu mutu ma kauna aqida, shi yanzu ya komo ya ce a'a akwai wanda ya amince da su, kai ka ta lahira a banza. Wallahi wannan kashe ne ga mai hankali. Inda na gano cewa ƙarya ba gaskiya ba ta da shi, ya zo inda yake kawo sukan hadisai, sai kawo ta ruwa ta Imam Bukhari kan mas'alar wannan ba nasare da ya musulunta komai kawo urci. Wanda iya cikin dama aqidin Qur'ani, akwai labarin cikin Qur'ani. A Qur'ani akwai labarin su ku shiga addini da sahi da mutu ku huta dan ku suka ga addini. Wani nasare ya shiga addini ya kanta Baqara da Ali Imran, daga baya ridda iya annabi da rubutu yake ka ga nan yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ana sukan ma annabi kenan ba yahudi yake mai rubutu. Kaga haƙincin da yake nan Imam Bukhari ya kawo ruwaya akan alamatun nubuwa, alama annabi manzo Allah ne. Kun me ruwaye take ta haƙi isa gaban, me ya gaban labarin wannan bawan Allah da ya haka lalle ya musulunta, ya kiyaye Baqara da Ali Imran iya rubutun wahayi, da ya ridda ai da man ya zo ne da wannan illar. Iya ridda ya koma wajen ahlul kitab, wajen mutane ke cewa ai dama Muhammad ni ne nake mai rubutu. Sai wannan a hikimar Allah kai tsaye sai ya mutu. Iya a ruwaye da ha'inci yake ka sauran, kuma hadisi guda ne ba ta tsike ba, hadisi guda ne. Sai ya mutu, da ya mutu iya mutu aka binne, kun sai kasa ta turo shi, kasa ta turo shi sai suka ce a wannan aikin Muhammadu ne, mutane suka tono shi da ya bar su, suka zo suka katar rami suka sai shi suka binne, da sai kasa ta turo shi, sai aka kwana uku sai ta turo shi. Suka ce wannan abin lalle ba na Muhammadu bane ba. Kaga anan me yayi alama ce annabi kinan manzon Allah ne, kaga amma da hayinci sai ki kawo wannan ruwaya. Sai ka sauna labarin dai su ci hadisin ya kawo annabi manzon Allah ne tabbas. Yan wa ta kashin bawa Allah ku hatara. Yan wa ku din megatan Qur'ani ya san fadar Allah subhanahu wataala wa anzalna ilayka dhikra itubayyana sama ilayhim. Allah ce wannan Qur'anin kai muka sabakar ma da shi itubayyana lin sama nuzul ilayhim la mutafakkarun. Wannan Qur'ani ne ba haka ba Qur'ani a Ka'aba aje ina Taurata zo ko a Qur'ani annabi aka sabakar ma shi. Kuma shi Allah a Qur'ani ya musu bayani yitubayyana lin sama nuzul, dan kawo mutane bayani ma nuzul ilayhim. Annabi aka sa ga Qur'ani an sabaka mata dan yawa al'umma bayani. To yanzu ya zo ce duk ƙarya ce, duk bayan da annabi yayi yanzu Qur'anin kamar shi aka sabakarwa. Ya muku bayanin zakka, ya muku bayanin haji, duk ba musu a Qur'ani. Ya almajiran shawa duniya bayani, ya musu fasarar zakka, ta haji, ta azumi, ta komai yayi. Shin dan Allah yan wa da hankalinku shi yayi bayani gare ku. Wanda aka kuma Qur'ani kuma ce shi bayani ƙarya ne.
bayanin da manzon da aka sako a Qur'ani ya ce ƙarya ce kakku yarda shi goyi muku dashi kenan wa annabi kenan kaman ko amince shi ne ma annabin Allah kenan wallahi ko amince kenan shi Allah sako a Qur'ani shi ne Allah sako a Qur'ani ya bayani ya ce a bar bayanin na annabi shi zai bayani bayanin annabi ƙarya ce to kuma wani daga bada ya koma ya ce akwai wanda ya amince da su ya kai ku dashi dole ku hatara wannan bangaren kenan ɗan da'awar Qur'ani ko kalakatu wallahi ku yi tsoron Allah zai kai ku baro ku turma ya baro ku kuma ku koma kan hanya kun shi ne sai mu kun ku koma kan hanya ba abotar Allah da ka sai ka gansu wani ya sallah raka'a daya wani ya sallah ya tsaye ma adda tun ba kibla wani ya sallah raka'a hudu wani ya sallah akwai mai sallah shidda domin duka ba mai aqida ba mai alqibla kowa abin da ga da matsi kuma duk wani tarihin duniya da aka tun tarihin duniya babu wani wanda banci Qur'ani he mai tatsi ne he shi dan gungu ko shi musu da Allah da hankalinka duk duniya da aka ta addini 1500 waye ɗaya cikin magabata wanda ka aqida shi babu kurin Allah shaidar mu da lalaci Allah ku hatara ta biyu